open some, my man. I open some. No, it's not anybody can tell me no rubbish, you know. Go and send me your daughter, Baba. I just want Abua, say Abua. But then I don't care. Hey, what's that? What's that? Baba? Abba. Baba, na? Hey, why are you here? I know you know, go and send me your daughter. Go on, go. To ba ni gaskiya wannan magana ta kama wani gane wani ke ba amma ka san ahuwa sai ahuwa da ka ji an ce ofisa sai ofisa bari in hada ka da wannan ina ga za ku fa fahimta juna abba bari in kira shi minti daya wai shi baba zan kira ma ahuwa ne dan uwanka wai ahuwa eh saboda ya fahimce ka buro dan yarinyan ne kana da soja ne to ai ka san yanzu gidan da babu soja dai ku ne dan nan ina zuwa minti ne za ka bani what soja we anya ni in tsaya mako baran gudu ba amma matsalar na gudu za a ce ni mace ne ai na yi yaran sojoji ko yazo ba wani abu bane ina nan ba wani bayin da zan jani ayu ya soja dai saman soja soja eh ayu ya soja da am soja Which intake? Eh? Which intake? Ni dan Kaduna ne. What? Kaduna. Which intake? Me Kaduna. Are you a soldier? Yes. Ah no. Chireri ganna chire. Ha? Wallahi na aro ne aro na jire jire what